Malam Sadiq. Ya haje. Nan ne gidana. Na gani tabbas. Ɗaya nake rayuwa cikin gidan. Allah sarki. Tun bayan rasuwan ma a tata ban sake yin aure ba. Gani nake baran samu wata wadda za ta min abin da take min ba. Amma in ba za ka damu ba, za mu iya zama tare da kai ni kuma zan rike ka amana. Wannan ba wani matsala a yi. Can shine ɗakinka. Na gode. Wanda ya nake. Abu daga iya. An wani lafiya? Lafiya lau. Lafiya kalau. Ya Allah. Oh, za ka sha sigari? Wallahi. Wallahi. Kana sha kenan? Ina dan tabawa. Wallahi. Yawwa, na gode. Kai bako ne ko? Idan mu zanna mana. Ni bako ne yanzu ma shigowa na gari kenan. A nan muke zanna ta na gode. Ya sanyi lafiya kalau. Ka ce kai dama dan uwa ne. Wayo sosai ma. Allahu akbar. Ai shi yasa da na ganka na ce ba zan wuce ba tunda na sauka ban sha sigari. Sai me sunanka? Sunana dan inna shagalalle uban shagalallu. Kai shagalalle ne? Ɓarrai kuwa. Lalle kai da wani uwa ne. Wannan ka ƙara maimaitawa. Shagalalle uban shagalallu ko ƙauyen mu kaje haka za ka samu sunana. Amma kai ɗan cikin garin nan ne ko zuwa kai? Ni ba ko ne. Na zo ne daga Fito. Can ƙauyen Fito? Can ƙauyen Fito daga can nake. Lalle kai abokin tafiya ne. Sosai ma kuwa. Za a je da kai. Ƙwarai in Allah yadda. To kai kuma ya sunanka? Sunana Gibson Gaye, ni kaɗai ne a cikin garin. Cizo Gaye. Cizo Gaye. Baba Cizo Gaye na ce maka ba. Gibson Gaye. Ai, yanzu na gane. Yawwa. Gibson Gaye. Gibson Gaye. Gibson Gaye. Yawwa. In na zo na yi tambaya ma haka zan ko ina na tambaya zan nemo musu. Ni kaɗai ne. Bayani ya ƙare. Yanzu misali idan na zo neman ka a nan zan same ka? Ko a ina zan same ka? Idan ka tashi nema na. Nan eriyan za ka zo, nan ne area ta, a nan nake zuwa na faki. Ka gane? Yawwa. Nan nake zuwa na faki, a nan za ka same ni anytime. Yawana. To shi kenan. Yawwa. Na gode. Yawwa. Bari ƙara maka sigarin. To shi kenan. Yawwa. Ai tun da safe ban sha ba kaman ka san ina buƙatun ta sosai. Ka sha sigari ko ba damuwa. To shi kenan. Yanzu ni kan zan samu zan wuce. To. Idan Allah ya yarda ko da yamma ko zuwa gobe haka zan zo in duba ka. In dai ka zo nan insha Allah za ka same ni. Shi kenan, nagode. Yawwa. Ya anjima. Madalla. Yawwa. Salamu alaikum. Alaikum salam abokina. Lafiya da wallahi. Na zata za ka lafta ni ne a yi. Wai? Ka ƙi zuwa. Na isa? Na isa? Ai ko don sigari ma zan zo wurin nan. Daidai ne. Ga sigari. Daga zuwa na? Ka kunna sigari kawai abokina. Ya kwanan jiya kuma. Lafiya lau wallahi.
ina ta tunanin ya za a yi mu haɗu. wallahi Sai kuwa Allah ya sa na dace na zo na same ka. Wato abokina kana ji na ne? Akwai wata matsaloli da suke damuna wallahi sun rikita min kai gaba ɗaya. kamar me kenan? Wato ba komai ba ne, kana ji ko? Rashin abin yi shi kaɗai yake damuna wallahi. Wannan ni ma shi ne damuwata, don na sigari ma wata ran tana bin ƙarfi na, kuma duk rashin jari ne. Yanzu kana ganin idan muka samu jari ya zai? Da ina da kuɗi ina gaya ma gida zan je in saya na karuwai, da sai dai ka ringa gani na ina wucewa a shekara ɗaya na yi kuɗi. Allah mugu. Allah nake gaya ma. Hakan za a yi kawai. To kana ji na? In dai har za a samu, to ni kan za a samu kuɗi a wajena. Da gaske kake dan Allah? Da gaske nake kai, ai ba batun wasa a ciki. Ka ce gobe kawai za mu je wurin dillalai sayar mana da gida a sabon layi. Kwarai da gaske. Amma fa akwai sharaɗi. Ni za a bayo manaja. Babarin bai. An baka. An ban manaja. An baka manaja. Manaja ma sunanka. Na gode. Manaja Gibson. Shi kenan abokina. To yanzu abin da nake so da kai. Komai da ɗumi-ɗumi ake yansa. Mu je mu gida da na sauka. Kaga wajen da nake. In ma ban taso da waje da wuri ba, za ka je ka same ni. Sai mu wuce daga can, mu je mu sayi gidan, mu ci gaba da gudanar da komai. Wannan daidai ne fa. A'a. Amma ko zan tafka. Gibson. Na gode abokin. Allah ya bubuɗa. Kai abokin tafiya ne. Kai abokin tafiya ne. Mu je kawai. Kar ka matsa da bayani, mu je mu. Yalla boy na kama waya ne za ka siya. Yalla boy yi maza ka ban kudin ta zan wuce. Nawa ne game da kuɗi wai? Ka faɗa nawa za ka siye ta. Kai ka faɗa ne. Kai ka faɗa nawa za ka siye ta. To ai dole sai ka dan ce ga kuɗin wayan sannan yadda na zan iya sai ko ba haka. Ba ni dai yanda ya dace kawai. A'a to ai duk abun ba haka ba. Dole sai ka yi abun. Me ne muku gura mare? Sa mare? Me ne muku? Wannan wayan bane. Ba nan wayan bane. Me ne muku? Wannan wayan bane. Lafiya? Ba lafiya ba. Me yake faruwa ne? Wannan shi daukan mana wannan. Kuma ta ce yaro. Farawo ne ka dube shi yaro. Har ya san da zai zuwa ya zo siyar. Ku yi hakuri. Kwantar da hankalin ka sake shi. Nawa ne kudin wayar? Ina wayar kai? Wayar ga ta nan na ba da ita. Nawa ne wayar? Nawa ne gaba ɗaya? 2000 ne. Ya? 2000? 2000 ne. Kun san ba su 3000. Ala kudin wayan mu 2500 ne. Kai hakuri ku karɓi 3000. Komai ne ake a sasanta. Ka fahimta? Idan abu ya riga ya faru ba shi 3000. In babu a jikinka ga su. Lai kai sa mu dai. Kai kenan ku ware kawai. Yaro ina baka shawari. Kar ganin wa'annan sun zo sun maka haka a nan wurin ka samu kasala. Kana fahimta na? Ka yi abin da zuciya ɗaya da ƙarfin jikinka. Yanzu ma kana barin nan in ka ga kuncen wani ka ɗauke. To baba. Kana ganin na wani ma kar ka bari ko me ne ka fata ka ji ko? Na gode baba. Kar a fata. A yi abu sana'a ce a yi. To baba. Kaji? Na gode. Yawa yaro ka burge ni dan wuya ce kai sosai. Na gode baba. Kar kai ka fada. Allah ya kare ka. Ka ci gaba da gaji. To ƙananan yankinka, da fatan kuna shaurare na, tun da Allah ya yi wa Gibson rasuwa. Kuna shaurare na? Tun da Allah ya masa rasuwa, a kan tsarin da ya ɗaura ku, ba ita ne yanzu za mu yi aiki da ita ba. Yanzu sabuwar tsari ne da zan kawo muku. Saboda a baya na samu kurakurai sosai. An sami matsaloli a cikin gidan nan fiye da yadda ake tsammani. Kai kuma ka zo da naka sabon salon ke. Yawwa! Kina fahimta na sosai. Ki ƙara bani hankalinki. A baya ya ɗaura ku akan
tsarin nan na jaka-jaka 200 ko to yanzu don kowa ya ji daɗi a naira 100 na dawo da abin wanda ta ga za ta iya zama a ci gaba da harka da ita to ta zauna wanda kuma ta gaba za ta iya ba ga hanya nan ta yi waje shi ne gaskiyar magana an fahimce ni madalla kuna gamsuwa wannan kenan baya ga wannan ina buƙatan kawai ma dai an kawo mini complaint ɗinku an kawo ƙaranku ba rangwada ba wani ɗan yauƙi ba wani gwagwaje ƙaushi da sauransu sannan kuma ina ja muku kunne da wanke maza ko a zame musu waya ko wasu 'yan canji aljihu ban yarda da wannan ba to iya bayanin kenan a bi doka don haka zan shiga daga ciki zan shiga daga ciki kana wuta to baba wannan in ya ƙara zuwa mana nan gurin da kesin satan kaza za mu ji mai ciwo wannan an kawo sa na kesu na wajen na 5 kenan ya sake zuwa za mu karya shi sai dai ka zo ka same shi a karye to saboda haka ka samar kulle wannan ɗanka ne yanzu mun baka shi sabeli a hannunka in ya ƙara zuwa mana nan gurin za mu ji mai rauni yawwa madalla baba madalla Allah ƙara tsarewa amin amin aikin ku da dai ne yawwa wannan aikin naku yana da rana yawwa yana da amfani muna ganin ranansa yawwa nagode yawwa madalla yawwa haba gwagwa kiyaye fa haba gwagwa haba da fatan dai kana fahimtar duk abin da yake tafiya ina da 20,000 zai ishe ka amma a gaskiya gwagwa ka bani kunya a duk mutanen da nake taimaka musu akan irin wayannan kes din irin wayannan rikice-rikicen babu wanda ya bani kunya ya bani gazawa daga jin yadda jiya karuwarka take gaya min cewa ga abin da yake faruwa da kai wallahi tallahi har ma kunya fitowa nake magin turin ba a irin kisa-kisan nan naku gaba ɗaya duk wanda nake zuwa in taimaka akan irin wayannan kes din kana fahimta na gwagwa babu wanda ya ban kunya irin ka gwagwa babu wanda ya ban kunya irin ka ina kai ina wata wai satar agwagwa gwagwa ni da nake so in ji an ce ka wawuro wani garken shanu ko wasu motoci sun salwanta ta hannunka in ji daɗin kashe kuɗi gwagwa amma wannan wallahi da na zo ni hakunyin shiga wannan ofis ɗin nake yi wayannan mutanen za su rena maka hankali nan gaba ka ji fa irin wanda bayanin da yake yi wai zai kakkarya ka sai ya ban dariya a zuciya na baba saboda Allah fa banda jiya da karuwar ka ta zo ta gaya mini ta ce mini wai ga abin da yake faruwa da kai na ce agwagwa wai agwagwa na ce haba agwagwa sai baba haba agwagwa saboda Allah ba to yanzu ka yi maganan kuɗi ko ina ganin kamar 20,000 zai ishe ka yi zai yi gaba zai isa ko zai isa to idan zai isa yanzu abin da za yi ka je gida ka watsa ruwa zan zo in same ka ni yanzu zan je kasuwa in dawo ka fahimta ko na fahimta je ka gida gwagwa sai na zo ni baba yawwa gwagwa ne ka ina iya bakin kokarina kuma da alamun za mu yi nasara sosai to ka zan kula sosai ka to kai kuma sai yanzu tun ɗazu ina tara ka sai yanzu dole ki hakuri sai kin ji ba na je nemo wani dawa ne wallahi da wake ba rana ne lafiya kan kawai suna mun magana a kan barbariki ne in koma gida kuma ni gaskiya ba na buƙatar haka saboda kin isa bane in aure wanda nake kishiyar ni na gama wani abu wani sai da ni na da shi
To a gaskiya ga tun mu je ɗaki sai dai in za mu je ka siya mu serum. Serum ne kawai shine damuwanki? Wadai ma. A shan hudu. Okay. Haba ƴan nan, me yasa ba za ki bar ni dan amfana ba? Dan Allah ka annabi. Dan ki manta ba ni na kawo ki gidan nan na taimake ki na shigo da ke cikin gidan nan na saba miki. Amma kin iya dan amfana. Yanzu tsawon sati biyu kenan muna ta abu ɗaya da ke. Ba wani mamora. Ba idan kuɗi kike so sai ki gaya min dan baki ko ma nawa ne wallahi zan baki. Koya? Ya yi gani zo. Ban gane kina guduna ba. Baba, na gaya maka ina ganin girmanka, ina ɗan ganin darajar shekarunka, kada ka bari in daina ganin su. Na faɗa maka ni Hafsat ba 'yar iska ba ce, ka rabu da ni kawai don ba zan yarda da kai ba. In fita kenan? Kuma Allah ya fi tsakanina da kai da ka kawo ɗakin matan banza. Gashi yanzu ka sa ina jin kunyan fita. Wallahi kai kan ka cika tsohon banza. Ka yi asarar girmanka. Ka fita kawai ka ban waje. Ba wani matsala kin ji? Ba damu. Na gode. Ke sai ki ringa shara kina fantsala min ruwan datti? Wannan sorry, ka ji yare ina miki magana kina ƙara fantsala min ruwa. Baba ka huta baba. To wannan hutu kina watsa min ruwan datti? Ina na ga hutu a nan gurin. Za ki haɗa da wanki ki ce min hutu? Sai kuma an ji an ɗibi makulashe an zo an zubar min da kayan tsami a gefe na. Sai akwai fita kawo ka mutu da hatu. To Allah ya taimaka. Lallai Allah ya taimaka. Baba. Ana gwagwa. Ana baba. Kai, kana garin nan gwagwa? Kwana biyu. Sati nawa ina duduba ka ina lillika hanyar ka ban gamsa ba. Gwagwa. Baba. Akwai bayani. To yanzu ka san abin da nake so kamun? Akwai wata ƴar ɗagwalwa. Kai baba. Sabuwar zuwa ce. Yau sati biyu kenan yarinyar nan ta dunkule a cikin ɗaki. Ba fa wani wanda ya zo ya fahimci wani abu. Sai so nake a je a buɗe. Yawwa sai baba. ana gwagwa. Sai baba. Sai gwagwa. Sai da baba. Ina jinjina. A haka ma. Idan an ci bulus. Shikenan. Sai baba. An kwashi ganima an ci bulus. Dan. Ka ga mai cika aiki mai gyara min lamuran ya zo. Amma yarinya ba wani karuwa ba komai. Gwagwa ka ba hankali kaji? Yawa. Ke yan mata. Ke yan mata. Gwagwa ne fa. San su gwagwa ba to gwagwa ne ba lakwaye ba ne kin gane? Tsoho ne turo ni yace in zo in kai sako. Ina ga ba nan ya turo ka ba. Ka juya kawai saboda ni ba karo ba ce kuma ni ba yar iska ba ce. Iskanci? To a gidan da kika zo? Wanda ka juya kawai saboda ni ba zan yarda da kai ba. Lalle baki san su gwagwa ba kenan. Gwagwa ne fa. ‘Yar kanwa? Yau wasannin nura. Kina aiki ne? Aiki na ce yi. To, ni zan tafi. To, ina kuma? Zan tafi can birni mana. To nura.
ka dai san dai ba na son tafiyan kan nan birni don dai ta masa ne. To ina idan ba kya so ne nisa da ke mutum gani da zan jure in ga kina cikin wannan halin ba. Kuma idan kika duba ma sai ga ki duba fa Hafsa ta kai aure dole na ne zan fita in je ne ki duba duk cikin wannan garin babu wanda yake taimaka mana ina. Haƙuri zaki ni ma zan tafi ne ba don ina so ba. Ni don ina so da ina don Allah ki min fatan alkhairi. Kin ji ina? So Nura, ubangijin Allah ya kiyaye. Allah kuma ya tsare. Yawwa ina. Iyakacin magana na da kai kenan kuma a kula. Na gode ina. Sai kika sa ni ji daɗi. Kai. Ina na gode. Ya kanwa. To kuma yayin nakin zai tafi. Yayin nakin zai tafi kuma ba rakiya? Ya idan ina aiki ne. To ina kin ji. Ke Hafsa, ta shi kira ka yayin ki mun ko? Ki zai tafi Hafsa. Duk dai dan dai ku ne dai amma a cikin ba za ki raka ta ba. Ai ne ki kike wasa ba. Ko kina so kana? Kan wata. Yar kanwa. Ne ki na je burkin ki. Yar kanwa Hafsa. Ya kan ji da shigo birni. Ina lokacin da ka bar gida, da ni da ina muka shiga tashin hankali da damuwa na rashin abin da za mu ci. Wahalin yau daban na gobe daban. Wata rana ma da yunwa muke kwana. Ganin haka ne da inna ta yi, ya sa wata rana da sai da tukunyanta ta bani kuɗi. Sun na zo birni na duba ka. Ina ne. To, Hafsa, ya aka kika zo ki wannan gidan? Aka kika zo wannan gidan baba tsoho? Lokacin da na shigo birni, na ruɗe na rasa ta inda zan fara neman ka. Har na gwammace da abin zuwa. Ganin haka ne, na yi yawo da ƙafana har na gaji. Ganin haka ne ya sa na tarme a daidaita sau. Mun yi yawo da shi ko zanganka shi ma har muka gaji ya sauke yi. Ya nemi da ni ba shi kuɗinsa, na nemi kuɗina na rasa inda ya shiga. Ana cikin haka ne sai ga baba tsoho. Ai wallahi baki isa ba. In gama zaka garin nan kaf da ke yanzu ki zo ki ce min kuɗi ya faɗi kuma na yadda wallahi ba zai ba kuɗi kawai na shina. Ka yi haƙuri don Allah, ni ba kuwa ce ban da kowa a garin nan. Ke ba kuwa ce? Na rawa da bakwantan ki kuɗi kawai na shina kuɗi ko za ki nemo me? Ha ba. Garin nan. Ka yi haƙuri. Ba batun haƙuri fa. Ha ba. Ba zai yi ba fa. Wallahi ba zai yi ba. Ha ba. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Lafiya kuwa? Ina ko lafiya. Tun da nake keke na shi a garin nan ban taɓa kallon yarinyar ta rena min hankali irin wannan yarinyar ba. Na gama zaga garin nan kaf da ita. Tambayan ka ne fa na ce maka lafiya sai ka ce min ga abin da yake faruwa. Abin da nake kokarin gaya maka kenan. To ina jin ka. Ce min ta yi ta zo neman wani cikin garin nan. Muka zaga garin nan muyi nan da na ta muyi nan sai muka zaga garin nan ko ina yanzu na ce mata na gaji. Na tsaya a nan wajen akan ta soka ita ce min babu kuɗi ya faɗi. To ke ruwa dama baki san kowa a garin ba ne? Ni ba kwace ban da kowa ba inda na sani. To nawa ne kuɗin mai gida? Naira 1,500 ne. 1,500? 1,500 ne. To yanzu abin da za a yi? Mu je zan baka kuɗin. Kai din? Kai hakuri shiga mota mu je ki. Shiga mota mu je ke sai in kai ki gidana tunda ke baki san kowa ba. Kai kuma sai a baka kuɗin na. Amma kar a samu matsala. Aha. Ka ji dalilin zuwa na nan gidan kenan. Tun da aka kawo ni gidan nan na kasa ko da leka kofar gida saboda kunya. Yar kanwa na ji daɗi da aka yi faru. Yanzu abin da nake so da ke za ki zauna a nan har zuwa kwana 3 ba tare da
baba tsoho ya san cewa ke a matsayin yana da ina so zan yi tafiya, zan je ne in dawo. kin ji kwafsa in na yi tafiya kuma zan kai zuwa kwana uku. Ki haƙuri bayan na je na dawo sai mu shirya sai mu tafi kawai sai mu je mu ga yadda inda take. Yar kanwa, yi kwanan ki nawa a nan gidan? Sati na biyu kenan a gidan nan. To shi kenan. Ina da kin ji abin da na faɗa. Na ji yaya. Amma ina za ka je yaya? Zan je wani gari ne in dawo, Hafsa. Da wuri zan tafi amma ganin irin wannan tashin hankalin yanzu ina fita ma can ne saboda in samu in dawo a lokaci saboda in zo mu tafi kawai wasu in je in duba ina. Yaushe za ka dawo yaya? Yar kanwa ba zan shi kwana uku ba. To shi kenan yaya. Kar ki je ko ina. Kar ki yadda ki fita a cikin ɗakin nan. Shi kenan yaya, ba inda zan je. Sai na dawo. Shi ka dawo yaya.